magani na idan kai musulmi ne ka zo shan magani na ka dubi girman Allah ka ce bismillah idan kai kirista ne ka ce Jesus idan kai ba gobiri ne ce ne jirkaniyar nan bari shi ba ne idan kai ba fulatani ne ka ce mai bola kwasan wala nage an guburo aremoyi kurun abusun bai kurun shallun bai kurun girgan ingila tijabojin ba ana la baba ya kamo da ba kai kuma sai ka ce dan uban ku ba damo bane madaurin Najeriya mai state 36 idan har da capital Abuja da bakwai local government 774 na yi imani da Allah da ina kace ka gani ba kai ba in kana zuwa bale ba ruwa don ga bukur barikin ladi mutum biyu garba shedewa sai bidda uta bawon Allah da yake zuwa marabar ba isa mutumin da ke higa ba isa ko aban ko babban gida ko dogon gida ko sabon gida wai ka ji mutum yana matsayin namiji ya kwana iya bacci kuma da safiya in an ce ina kwana ka ce lafiya ta hanyar Abuja ko lafiyar Lamardu ko lafiyar Kyabbin ya Musa